gaskiya ni ciniki inda ba ka da Allah ba ka ba dai kudin ki bane gahi nan da fa ta dauke mu mafiya da kudin mara sai dai mun ga dama mai hiki ya dauka mu kudi ha sai zo mutum ne fa kana ma ce zo ne ai kai ne saffan jarka shi da kai ana dauka ɗayan zakwa a'a ɗayan ya ishe mu wai da lemo ne kawo lemu ɗayan ma ya ishe mu ka lemo ni na fa auki ta ruwan mu lemun ba to ai kai ne Coca Cola wallahi ne kai ne kai daga dubun baki na ai kaga ofuna lalle ko ai da abin ta zo ne ta tada majiyan mu wai da sunan mota yan sandan ne algo wanda kai gasar da me yaka ba a ta huta ka ji amfanin hega an na ta da mulfan billahi lazi an na dauke mulfan Allah da a tuni ili da Allah taimaka ka haɗa da wannan kanta da yi wannan wani haɗa hege da safurokin kowanne ka san yi Allah in ya halitta to kowane wuri da wajen aikin ka ke gaskiya ai ka Allah ya hore ma inji ina faɗa maka ba Allah amma wancan malami barka dai ina wani lafiya da madalla illa lazi wanda da injin duka dai dole ya ci faifayi wanne ba ka yi can na karshen can Allah ya ba ke Allah ya ban kai ba alƙur'an zo na zo ya kai lafiya Allah ya ban kai ba zo ke da me yake abincin nan da naman kaza da na rago biyu da na awaki har da na saniya da kuma na kyan so me wannan dan Allah dan annabi Allah dan annabi garba kai ai da kin gani ko dan Allah ku rufa min asiri ya za a yi ai sai ku kashe mu to ya za a dan Allah kakka daga murya malam dan Allah ku rufa min asiri za a rufa miki kin dauke mu mutanen yanzu can fadi yadda za a yi da kanki to ya za a yi ya za a yi kuma ke da sa abin da za ki hada da shi sai naman can ba malam dan Allah ku rufa min asiri an yarje mana sati biyu mu zo mu ci mu koyi mu tafi na yadda to a daman da kuɗin mu wai me yake faruwa ne malam a'a ba komai wallahi ba komai wato naman ne da naman ba komai wallahi naman ne ya tuka duko ya bambanta da hauran nama da naman farfesu da na kayan ciki yawa da na rago da na dan akuya da na a malam to mu za mu tafi sai gobe ko yawa a ya kai wannan kan toman ka goge da wannan gelan eh ai wannan baki dawa wallahi da na jan hauyan Allah ya man mummuna halitta a hejari ce a jari a yanzu fa bakin ne yadda ka san kwamfuta haka nake da shi fa Allah ba da yafi dabara wallahi tallahi ba da yafi Allah dabara ai ta bangare dai Allah ya taimake ni mata ba su ganin dogon bakin nan saboda hanci kai Allah hore ma baki wallahi ni fa muna rigima da kai guri ɗaya nake tsoro a cikin ka wannan ba shi da sunan wani ganin babana wai hi sanda sandi dai na lafiya lau